Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi mai nasara mai zoben khatimi wanda muka yi malakabi da kafi azurfa. Wannan zobe ba azurfa ba ne, amma muna mai lakabi da kafi azurfa. Sannan wannan zobe da wa'innan kaya da muke ba al'ummar duniya. Duk wanda ya anshi wannan abin, wannan taimako ya je ya ga biyan bukata ya ce mana mun yi tsafi ko mun shirka, alƙalinmu da shi Allah. Wannan zobe idan kaga yadda muke haɗa shi ba mu fitar da shi da komai ba sai daga ayoyi cikin ayoyin alƙur'ani. Zoben nan mun fitar da shi da kala-kala kuma yana amfani daban-daban sun fi kala 300. Babu wani shago da zaka je a haɗa maka wannan kayan a ce namu ne. Sannan muna da agent ɗinmu a ƙetare. Sannan kuma duk wanda yake buƙatan wa'innan kaya shi ma yana harka da almajirai, yana harkan almajiranci, yana buƙatan ya aiki da mu, zai iya mana magana ko WhatsApp ko kira. Ni ko kira ko WhatsApp idan kai min zan ɗauka. Ni ne dai mamallakin wannan zobe kuma ni ne za a tuntuɓa a ji wannan zobe ina za a same shi. Kaɗan daga cikin bayanin shi, ina ɗan kasuwa, ɗan kasuwan da yake kasuwanci bai ganin ci gaba, to wallahi azima Allah ya kawo maka warka. Wannan abin shi kaman gagara ba daune shi ya sa muka haɗa shi haka. Hayaki, sabulu, man shafawa, layin shi ga sunan da layin shi da zobukan shi da kuma almiskin nan, wannan karamin almiskin da kake gani a ciki, mun san abin da za mu faɗi maka wanda za ka yi da shi shine muke haɗa komai da komai da shi. Sannan wannan turaren ko haka nan kake wuridi kana addu'o'i sanda za ka yi kake shafa shi, ko haka nan ɗin shi sanda kake addu'o'i kake shafa shi, shi ma jalabi ne, karɓan addu'a da wurwuri kenan. To balle ma an ma haɗa maka za mu faɗi maka bayanin shi. In kana da ƙarfin an san shi ka ansa, in ba ka da ƙarfin an san shi za mu iya zuba maka kaɗan, amma za ka sai wasu kayan mu ne he mu haɗa maka da shi mu tura maka, za dai mu maka bayani kai mai magana ko ta WhatsApp ko ta kira. Rashin lafiyan da aka rasa gane ta inda aka fara balle inda aka sauka, kai ko wani sihiri ne da ke jikinka, wallahi azimu idan kai amfani da wannan zobe, ba wannan zobe kaɗai ba ne, saboda mun faɗaɗa bincikenmu kaga muna ba da akwai zobe, akwai mai allo, akwai hayaƙin wannan zobe, akwai sabulun wannan zobe, sannan akwai man shafawan shi, duka mun fitar da shi. Kai sai dai wanda ya ga wannan haɗi da muke yi. Wannan gaba ɗaya shine babban haɗin. Na rantse da sarkin da Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya mallaki wannan haɗi babban haɗin kenan gaba ɗaya. Na rantse da sanin da Allah ya baiwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu shirka babu tsafi ga wannan zobe. Sannan wannan duk mahaɗin shi ne, da sabulun shi ne, da man shafawan shi, da hayaƙin shi, da na sawa a ruwa a sha. Sannan wannan kuma shi ba mu haɗin komai na 'yan kasuwa ne, na 'yan kasuwa ne kaɗai, na 'yan kasuwa ne. Idan babban ɗan kasuwa ne yana iya ansan wannan guda ɗaya, wanda kuma bai da ƙarfin ansan wannan yana iya ansan mabiyin shi, wanda kuma bai da ƙarfin wannan shi ma yana iya ansan mabiyin shi. Sannan idan ɗan kasuwa ya kai shahararren ɗan kasuwa yana iya yin wannan guda 5, gabas da yamma, kudu da arewa da tsakiya, duk zan faɗi mai inda zai ajiye su. Ni da kaina an ma ta kama in je in aje maka su da kaina, wallahi zan iya zuwa. Sannan duk wanda yake gini ko yake noma, shi ma muna bashi mai allo gashi nan, shi ma muna bashi mai allo gashi nan. Idan muka bashi mai allon nan guda 5 yake ansa, shi ma zai sa gabas da yamma, kudu da arewa da tsakiya. To wallahi azim Allah shine ɗaya. Duk wanda ya nema ya jefe ka a cikin harkokin nomanka, to idan ya jefe ka ɗin ma kaman ya jefi kanshi ne, idan ya je ya sa ma kanshi taki kaman ya sa maka taki ne. Duk wani alkhairai zai dinga ɗauke maka sharrin cikin gonanka ya dinga kawo maka alkhairai cikin gonanka in ma ya jefe ka. Sannan kuma wannan abin yana kawo arziki mara yankewa, wannan abin a gona. Wannan abin kuma shi ba zan iya maku bayanin ga abubuwan da yake yi ba. In kuna jin ana gagara ba dau, haɗin gagara ba dau kenan. Wallahi azim yana abubuwa da dama wanda sai dai in kun kira mu kun mana bayani. Ko mara lafiyan da aka rasa gane rashin lafiyan shi, kai sanyi, wani cuta ne a jikinka, wani kuraje ne, sannan kana yi wannan shafe-shafen kana shafa su,
amma ƙa'idan shi gaskiya mace mai al'ada ba ta yi, mace mai al'ada ba ta yi. Mutum wanda bai da tsarki a jikin shi bai amfani da shi sai ya tsarkake jikin shi. Sannan wanka da shi za mu faɗi maku yanda ake wanka da shi, ba wai ko ina ake wanka da shi ba, wajen najasa, wajen menene duk za mu faɗi maku yanda ake bayani yanda ake wanka da shi gaba ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.